Allah ya ƙara kawo mu wani shekara mun zo muna witness another Hausazone celebration. Jama'a tabbir. Ina mai matukan farin ciki da ƙungiyar Hausa Youth suka zabe ni suka ce wani zama maga kujeran wannan taro. Kamar yadda muka saba faɗi kullum duk lokacin da aka ba mu irin dama haka aiki aka saka mu daga iyaye muna tabbatar cewa da addu'arsu da kuma taimakonsu za mu iya rike wannan aiki nasu mu fara shi har mu kare shi lafiya. Saboda haka mu ba masu zaɓi cewa ko mun yarda ko ba mu yarda da irin wannan aiki da aka samu ba ne, wannan ma bai taso ba. Abinda dai za mu fara cewa ina cike da farin ciki sosai da inda muka kai da wanga tafiya na sanar da jama'a na Ghana in particular muhimmancin yaren Hausa da kuma irin gudunmuwan da Hausa da Hausawa suka bayar wurin inganta arzikin kasar nan, wurin tsaro da wurin abubuwa da yawa. Ana wayan gari wannan aiki yana tabbacewa, amma irin rana haka yana ba mu damar da muke tunasar da jama'a cewa duka wanda ya yi harka da harshen Hausa ya bayar da gudunmuwa wurin tabbatar da garin da ya zaunu, idan gari kuma ya gama zama ba wanda ya kamata a bar shi baya bane. Alhamdulillahi Allah ya taimake mu har gobe dai muna kan wannan tafiyan. Insha Allah za mu zo mu ci kan mu buri, muna mu buri ne da kai inda ma dan zango shi ne wanda zai zama shugaban kasan garin nan. Insha Allah ina ji da addu'a imamin kasa da sarakuna da iyaye duka wannan burin wani rana ko ba lokacin zamanin mu ba, zamanin ƴaƴanmu ko jikokinmu za mu ga wannan rana. Nan zan tsaya da bayani, an zaune sosai kamar da na riga na faɗi, ba ni da zaɓi ko kuka sa ni na farka kuma na gamsu da fata Allah ya yi. HAFIZ TV, unique every day.